Allah baya rage ku kowa akan kai ina tabbatar maka wallahi duk a alam annabi kai Allah ya sai shi kadai shine nasa wanda duk ya taba masa shi bai saurara masa wala ta sawul fadl bainakum kaw kuma tafalar take tsakaninku alheri ne yasa aka yi auren da gauna da zumunci da taimakon juna da kara da kuma gina shi akan ban girma zai zama aure akan haka ake sa akan ban girma shi yasa zaga an zo aure sai ga wanda bai gane ba yana ta wani kauro an ce kawo kaza na liman wai sai ai ban zo da komai ba kawo ne ya kakanni su ce ban zo da komai ce ba haka ake ba aure mabniin alal mukarama akan ban girma ake gina shi saboda ai babu abin da yafi shi arziki aure ai da shi aka samar da annabawa alaihi salam da shi aka samar da malamai da shehunai da shi aka samar da manyan sarakuna da shi aka samar da manyan attajirai da shi aka samar da manyan sojoji da shi aka samar da duk wani wanda ya kasaita duniya ta aure ya fito ba abin da yafi shi ba dan haka ba a koro a cikin sa kasuwanci shine babuniyin alal mushaha ana gina kasuwanci ne akan goro na shiwo littafin nan naira 2000 in nazo zan sai da shi so nake sai na funci wani abu a jikinka na samu ko kamar 300 a ciki 1300 kai kuma kana ta dakilewa sai dai ka siya dubun ban samu komai ko kuma ta karkara min naira 50 shine mushaha to aure ba a yin sa kan haka akan ban girma ake yin sa yasa Allah ce kar ku manta kwala take tsakani kuma in aka yi abun ko da wata fitina za ta taso da gingimu to masu hankali ba za su mai da martani marar daɗi ba haƙuri ake yi saboda tun asalin abun akan alheri aka gina shi wani abu ne ya taso ba zai shafa zanen wancan ɗin ba karimi baya manta alheri musamman shi namiji da aka ba shi ya mace farko abin da zai duba cewa iyayen matar sun fifita shi akan duk sa'anninsa ba don haka ba sai su hana shi su ba wani na biyu sun yi da ɗan arziki ne zai iya rufe musu al'aura domin babu al'aura ga gida irin ya mace in ta samar da matsala sai ta kunya ta zuri a gaba ɗaya to sai ya aure ta zai kare ta to tunda yake da wannan aka fifita shi kuma aka ɗauke shi ɗan arziki zai rufe al'aura to zai ji nauyi shi kuma ko me za a yi masa sai ya kalli wannan ba zai mai da martani ba Allah ce tufa a lura da wannan an yi tafaddala ba'dukum ala ba'din shashan ku yi fadala akan shashi in wannan ya fusata wannan ko sai sauko ko da an rabu ba za a faɗi baƙaƙen maganganu a yi gore gore a yi wani abubuwa ba kuma dama a ƙa'ida imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsan da ake faɗa wajen ɗaurin aure shine duk ran da mutum ya saki matarsa to sai ya ɗauko kuma kwaɗo ya rufe bakinsa ko ƴarsa ko ɗansa yake da hali irin nata ba shi da daɗi halin in ɗan ya faɗa yayi ba zai iya cewa ka ɗauko halin mahaifiyarka ba zai ba in ya faɗa ya saba wa Allah daga ran da suka rabu har i mutu ba zai fara ƙara faɗar wata ɗabi'ar ta mara kyau ba shiru zai shi shine imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsan.